Najeriya cikin ikon Allah. Insha Allah. Cikin ikon Allah. Cikin ikon Allah. Jagoran mu kafar ka kafan mu. Wannan tawaga daga jihar Niger ne. Wannan tawaga akwai wakilai na ƙananan hukumomi guda 25. Akwai wakilai na sassa na Kwankwasiya, akwai Kwankwasiya reporters, akwai intertribal, akwai aƙida daban-daban. Sannan akwai shugabanmu na jam'iyya da kuma coordinator namu na state na Kwankwasiya. Da su ne zo nan mu mu baya, mai maka fatan alheri, mu kuma tabbatar maka insha Allah ƙafarka ƙafarka. Yanzu kira da girma chairman ya takaitaccen bayani game da jam'iyyarka da niyyarka. Sai coordinator ya sa albarka sai makiga ya amsa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم jagoran Afirka gabaki daya sai mutum na ma talaka fatan alheri da kuma niyya na alheri. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala da Allah ya azurta mu da bi da duk a gare ka. Duk da ire-iren ka babu su yanzu ba mu gansu ba, kai muka gani kuma kai Allah ya ba mu iko mu biyayya a gare ka. To ranar da muka shigo kwana 4 da sallah muka zama da kai ciyamomi 36 na Najeriya, ka ba mu hakkin da ya kamata ka ba mu, kuma cikin ikon Allah ya ba mu iko mun je mun aiwatar da abin da ka ce. To duk inda gabas take liman ya tsaya gabas, in dai sallah za ka yi to liman za ka bi. An kai dade a madadina ni kai na chairman na Niger State da executive da muke da su mutum 921. Muna biyayya ga Allah, muna biyayya gare ka, kafarka kafar mu, inda ka sa gaba nan muka sa gaba. Ba da bayan haka na akwai wakilai da dama da suke ta neman Allah ya ba su hanyar da za su zo su yi koyi da kai su kuma bi irin inda ka bi. Sun yi gaugawa sun shigo suna ma neman yadda za su yi su zo, muka ce to amanan nan da in kuka ji an ce Kwankwasiya amana, to ga inda Allah ya kawo ta, kuma wannan gida ne na amana. In ka tabbatar kai dan amana ne, bi iznillahi ta'ala, ko dare ko rana ko da asuba, you are welcome. An kai dade muna godiya da Allah ya azurta mana da kai. Allah ubangiji ya san manufanka, ya san niyanka, Allah ya maka jagora, Allah ya tsaya maka gabar da yamma, kudu da arewa, inda ka sa kafa ka je ADC, abinda duk ya gagare ka Allah ubangiji ya iya maka shi. Abinda zaka iya Allah ya sa ko bacci ka tashi ka bada umarni za mu yi shi. Kafarka kafar mu, Allah ya muna jagora. Kwankwasiya amana, Allah ka haɗa mu da masu amana. Ni na matsayin coordinator na Kwankwasiya a Niger State.